Social media literacy. Kafin sada zumunta fasahohi ne da ke ba wa mutane damar yada bayanai ra'ayoyi sha'awa da dai sauransu. Muna da social media da yawa, irin su Facebook, Instagram, YouTube, TikTok da dai sauransu da yawa. Social media ya zama cikin rayuwarmu na yau da kullum, kuma yana da tasiri a rayuwarmu sosai. Za mu yi amfani da social media wajen karatu da kuma aiki inda suke taimakawa sosai. Amma duk da haka social media is very addictive. Mutane suna daɗewa sosai a cikinta da har su iya mantawa da wajen duniya. Wannan daɗewar yana affecting ɗin mutane sosai. Shi yasa ilimi akan social media literacy yake da matuƙar amfani sosai. Shi yasa in Hausa Global Tech Club take koyawa matasa yadda za su yi amfani da social media ta hanya mai kyau, ta hanyar da za su yi amfani da shi wannan social media ba tare da ya gurɓata musu tunani ba ko kuma ya cutar da rayuwarsu.